Rayuwar Raihana, littafi na 2, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Kasancewar wannan ranar Lahadi ce, Dakta baya zuwa ofis don haka ba su fita ko ina ba shi da Mami sai karfe 10 na safe. Cikin sassaukar shiga ta zaman gida, Mami doguwar riga ta saka, ruwan toka a jikinta, ta kama zelan kitsanta da ribim. Shi kuma Dakta t-shirt kawai mara nauyi fara ya sa da kuma jeans a jikinsa. Ibrahim suka tarar a tebur yana kalace, shi ma ya wanka fes da shi cikin kayansa mai kyau na jeans ruwan bula. Gashin kansa kuwa wadda ya masa gyara yana kwanta baki kirin da shi sai shege yake. Ga turaren shi mai sanyin kamshi na tashi a hankali a falon. A kujeran da ke fuskantar shi, Dakta ya zauna da Mami suka zauna. Dakta ya dubi Mami ya ce, Raihana ta karya ne? Ta ce, anya, ba na tunanin haka, bari in duba ta. Ta miƙe, tana shiga ɗakin gani ta yi kamar ba kowa. Sun ta ji shekar kukanta a can kusurwar gadon Jawahir. Ta shiga ta tsugunna gabanta ta kama hannunta ta ce, kuka kuma Raihana? Me haka miki? Ta ja ta jikinta a hankali tana lallashinta. Dakta ya ajiye cokali ya nufo ɗakin don ya ga me Mami ta yake yi. Ta jima haka. Shi ma durƙuso ya gabanta ya ce, menene Raiha? Me ya same ki? Cikin kuka ta ce, wurin iya zane. Ya ce, daina kuka Raihana, addu'a za ki dinga yi wa iya a lokacin da kika tuna ta, ba wai ki yi kuka ba. Wadda ya mutu ya riga mutu baya dawowa, sannan kuma baya son kuka, addu'a kaɗai ake masa. Don haka ki nitsu Raihana, kowa da kika gani a duniya a doron ƙasar nan, to wata rana za a waye gari babu shi. Mu kanmu da kika gan mu za mu tafi, ba iya kaɗai ba, duk jiran wa'adin mu muke. Duk sanda kika yi sallah ina so ki karanta mata suratul ikhlas kafa 3, ki ce Allah ya kai mata ladan. Ki dinga mata haka akan ki dinga kuka, addu'a take so kin ji. Ta daga kai ce good, to ta so mu je ki ci abinci. Ya kamo hannunta har dining din. Aiko Ibrahim cokalin sa ya ajiye mike dan ba zai iya cin abinci tana wajen ba. She is ugly at all. Gaskiya mummuna ce, ga ciwuka da kuma dafaffiyar fatar ƙauye. Wannan abin haushi na dadi da me yayi kama ne. Mami da take haɗawa Raihana ce, ta tsiro ido ta dube shi ta ce, ka koshi ne ka tashi? Tuni dadi ya karance shi, ya ɗaure fuska don baya son ganin inda yarinyar take, kada ma yayi amai. Ya wuce yana cewa, Mami na koshi. Ta tura wa Raihana kofin shayi, ta zuba mata plantain da dankalin turawa, ta tura mata, maza ki ciki sha magani. An ta karɓa, madadin ta zauna sai ta ɗauko plate ɗin da kofin ta zauna akan marble ta fara cin abincinta. Duka suka mata dariya kuma ba su ce da ita ta tashi ba. A wurin Rahane kuwa tana gani ta zauna akan kujera, suna zaune ita ma ta hau. Wannan ya zama rashin kunya. Da suka kammala, Dakta ya bai wa Mami Mastercard ɗinsa na First Bank ya ce, ko nawa ne ta tsira ta siya wa Rahane suturo masu yawa masu kyau na kayan bukata. Ta ce, ni fa wannan na fi damuwa ne da a wanke a yi mata wankin kai, domin ba zai rasa dandruff ba da kuma kwarkwata. Ka san amosani da kwarkwata matsala ne, ka dubi yadda take so sakanta. Haka ne kam. Ta sa Rahane a gaba suka tafi salo, inda ta je ta ajiye motar ta. Aiko kwarkwata ba a magana a kanta, haka ta yi ta aka sa kan yayi ta iyo cikin kumfar magani, musamman ma aka fidda ita. Sai da suka tabbatar babu koda ko ɗaya a kanta, sannan suka gyara mata gashinta. Ba ta da wani suma mai yawa, sumanta ba ta fi a kama da ribon ba, mai ƙarfi ne sosai, ta asalin Kanawa. Daga nan kuwa suka shige shagon walkiya. Ta shiga ta mata sayayyar kayan sawa masu kyau da tsada. Dogayen riguna ne da kuma siket da riga, atamfa da leshi da kuma komai. Na ɗinki ta ba da ɗinki inda ake yi wa su Abida. Ba su shigo gida ba sai bayan azahar. Tuni su Abida sun dawo har sun yi wanka. Sai a yanzu ne Rahane ta ga wadda yake kawo abinci a aza a tebur. Wani kabila ne sanye da wani irin kaya yake mai kyau kamar ma'aikaci. Sai ji Aziza na ce masa Yohana. Da gudu Jawahir ta mota ta zame dan kwalin kanta ta ce, Raiha kin yi kyau fa, tunda na je makaranta nake tunanin ki, da Allah Mami a kai Raiha makarantar mu mana. Mami ta ce, ku wuce ku ci abinci tukun, in ya so Malam Umar ya zo yana jiran ku, kar ku makara. Jawahir tana makale da hannun Rahana, suka zauna tare. Ta ce,
sai dai ko kin cire wannan abincin nan naki sanda za a yi wankin, ta ce na cire. Abida sai cin magani take, ta yi tsaki ta ɗibi abin da za ta ci ta yi ɗaki don ba za ta iya cin abinci gaban wannan ƙazamar yarinyar ba. Aziza kuwa cinyar Rahane ta hau kawai ta yi lif abinta. Ta zauna ta yi shiru tana ta alifin ba'un tare da abcd don tana son mutane. Haushi bai kashe Abida ba ma sai da ta ga an kora musu an karo musu gado ɗaya, wato wai na Rahane ne. Ta zauna tana ta huci da ta tuno kashedin babanta, kuma sai ta fashe da matsanancin kuka domin ta lura ba yadda za ta yi da dadi, kuma da gaske ne tare da su dadi ke nufin da ita za su yi rayuwa. Karfe 4 daidai Malam Umar ya zo ya ci gaba da koyar da su kira'a mai daɗin gaske, kira'a ne da kuma tajawid, sannan za su yi lesson na boko. Idan yana kwararo kira'a sai ka rantse Ahmad Suleiman ne. Haka ya baiwa kowanne harafin Alƙur'ani hukuncinsa da kuma fidda kowanne da daidansa. Kamar marigayi Malam Datti Ahmad Galadanci, Allah ka yi masa rahama ka ji kansa. Rahane tana zaune tana sauraron wannan malami, ta ce a ranta, ashe mu kam a allo shirme muke yi. Ya ja aya kana ya nuno Abida da ya lura hankalinta baya tare da ita, tana ta saukawa Rahane tsinke ne. Ya ce, Abida, wani hukunci ne da wannan baiwar Allah ta miki? Ta zamburo baki ta ce, na'am. Ya sake maimaita mata, ta yi tsit ya kuwa daddake tsula mata bulalan da ke hannunsa. Bulalan nan ya shige ta sosai, ta sa kuka. Ya ce, maza ki rufe mini baki ko kuma na ƙara miki ba wuya kawai. Ta toshe baki da ƙarfi tana kuka. Ya ce, tun ɗazu ina kallon ki, ba karatu kike yi ba sai tsokana. Ko tausayin yarinyar nan ba ke ji? Dubi raunin da ke jikinta, amma kike son huda mata jiki, kike takura mata. Cike da mamaki Jawahir ta dubi Abida don da duk hankalinsa baya kansu. Ya ci gaba da cewa, to na tabbata zan gaya wa dakta, don ke na lura fitinanniya ce. Tana kuka ta ce, don Allah malam kai haƙuri, kada ka faɗa wa dadi na daina, kin yi na ƙarshe. Da haka karatun ya tashi, ran shi a ɓace ya tafi. Haka Rahane take ta haƙuri da Abida, kullum da nau'in wulakancin da za ta mata, amma ko cire kai ba ta yi ta dube ta. A kwanaki 30 da suka biyo baya kuwa da ta yi a gidan Rahane ta warke sumul. Duk ciwon jikinta ya kame ya yi warke, sai dai tabo. Ta yi haske amma ba mai yawa ba. Rahane ba wata kyakkyawa ba ce, amma kuma ba mummuna ba ce. Tana da halaye masu kyau waɗanda suka siyo mata kyau a idaniyar jama'ar da ta samu kanta a ciki. Mami kuwa ta sha gwada Rahane ta ɓangare da dama, amma bata same ta da wani hali mara kyau ba. Wani lokaci kuɗi za ta irga ta ajiye a gefen gadonta ko a ɗaki a wani wuri a ƙasa haka. Ta kira Rahane ta ce ta ɗauko mata wani abu ta dawo. Idan ta aikanta sai ta dawo ta irga ta ga kuɗinta daidai take samun su. An yi haka ba sau ɗaya ba biyu ba. Kuma babban abin da yake burge ta da Rahane shine rashin son maganar ta da rashin son hayaniya, wadatar zuci, haƙuri da sanin ya kamata. Sannan duk da kasancewarta ba ƙauya ce, to amma bata fiye nuna ƙauyancinta ba. Ga hidima da Aziza kamar ƙanwanta ta jini, sun yi mugun shakuwa sosai. An ce mai ɗawawa, to hakan ne ta faru da Mami. Ta kai ta kawo har bacci Rahane da Aziza gado ɗaya suke yi. Abida bata fasa halinta ba, sai dai in dadi na gida ko Jawahir ta buɗe mata wuta. Uffar Rahane bata taɓa ce mata komai ba. Ita ta saba ma da rashin mutuncin da Abida take mata. Ina wuta Abida za ta saka Rahane. Ranar kuwa da ta ganta shirye cikin yunifom ɗinsu irin na makarantansu, direba zai kai su makaranta. Rahane aji 4 aka sa ta da aka mata gwaji. Abida kuwa da Jawahir na aji 5. Dakta da kansa ya kai ta ya mata komai na zama cikakkiyar ɗalibar Darul Arqam. Sai da Allah ya biya shi kawai, domin ya mata komai sai dai Allah ya biya shi. Sannu aka ce ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Rahane ta samu kanta a sabuwar makarantar addinin musulunci ta Darul Arqam da ke cikin tsohuwar jami'ar Bayero.
babu laifi, tana fahimtar karatu matuƙar fahimta, sai dai abin da ya zo mata da tsauri kwarai. A hakan dai kullum take dagewa don Malam Umar yana taimaka mata sosai da addu'o'i da abin da kuma ba kaɗan ba, tunda ya lura tana da sha'awan karatu kuma tana da fahimta sosai. A hankali, musamman idan ya yi la'akari da inda ta faro karatun nan nata, a haka suka samu hutun ƙarshen zango suka yi jarabawa. Kamar koyaushe dai 'ya'yan dakta ta kai sun ɗauko suna zuwa na ɗaiɗai ne a ajujuwansu, har Aziza Rahana ce dai ta ɗauko na 20 cikin su 40. Abida ta sheƙewa da dariya a mota, sai dai kamar yadda ta zata dadi zai fushi da Rahane, ba hakan ta gani ba. Ya yaba mata kuma ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Sanda Malam Umar ya zo ya ba su hutu, dokta ya shirya musu tafiya ta kai don ziyarar dangi, kuma Rahane ta ga mahaifinta. Za su yi kwana 2, wato Asabar da Lahadi. Ibrahim ne ke jan mota, wadda ta je kannin nan nashi suna kiran shi da ya Himu, wato an yanke farkon sunan an kira shi da Himu na ƙarshe. Rayhana ta rasa irin ƙiyayyar da wannan ɗan taliki yake gwada mata. Bai taɓa mata koda magana ba, haka bai taɓa daga ido ya kalle ta ba, duk da ta lura da rashin son magana ya halinsa ne, amma sai yana amsa gaisuwar ƙanninsa banda nata. Wani lokaci har yana ɗaukar Aziza su fita harabar gida, amma ita baya ɗagowa ya kalle ta, duk da dai bai fiye zaman gida ba, yana hatta makaratunsa ne. A cikin mota ana ta hira, Rayhana da Ibrahim ne kaɗai ba sa magana. Dadi ya ce a ransa duk halin su ɗaya. Ana sallar azahar suka shiga ta kai tsaye gidan hakimi suka wuce. Uwar gidan hakimi Hajiya Karima mace ce mai matuƙar kirki na gaske, kuma ita ce uwar ɗakin Dr. Asma'u. Tana da yara 9, duka mata, duk ta auren da su, sai autanta Nabila wadda ke masifar son Ibrahim. Duk sanda suka zo ta kai ita ce take kula da al'amuransa, tana matuƙar son shi. Sai dai shi ɗin har yanzu babu wadda ya san inda ya sa gaba a kanta. Yana santa baya santa, tunda har yana kula ta, suna shiri sosai. Idan suka je gidansu can Kano ko sun zo ta kai, to waya za su yi. Sau da dama suna tare, duk da shi ba kowane lokaci yake harkar wayar nan ba ma, mara kan gado. A kwana ana tashi, a kwana a wuni ana yinta, ana abu ɗaya, babu sallah babu salati, babu amfana wa kai komai. Amma ko salatin annabi fa ba kowannen mu yake yi kullum kamar yadda yake waya ba. Wannan haka ne matsalar da nake fuskanta a rayuwa. Mutane kowa da irin fahimtarsa. Ba dama a kira ne ban ɗaga ba, sai a fassara da wani yanayi. Ba za a yi tunani me ya hana ni ɗaga ba za a min uzuri ba. Aiki nake yi, me nake yi? Aƙalla ni ne zan samu kira a wuni guda. Ban ɗauki kira sosai ba, na ɗauki kiran da zai kai 100. Waye ne da zan ɗauki kira da ya kai 100? Idan lokaci ɗaya zan ce amin uzuri, sai ya zama tashin hankali, wulaƙanci, girman kai. Haka suke. Alhali mutum baka isa ka sai haka muke ba, sai dai ka gama ƙaryanka, kowaye sai dai ya yi ƙaryan shi. Haka zalika ta wani fanni na rayuwa, mutane su suke sama wasu girman kai. Muddin na ce zan kasance ɗaukan waya ne a rayuwana, to haka zan kasance banda lokacin kaina, banda na 'yan uwana, banda na aikina, banda na ibadana, banda na ubangijina, banda lokacin da nima zan yi salati, banda lokacin da zan yi istighfari domin laifukana, banda lokacin da zan yi amfanin kaina na komai. Ina da 'yan uwa, ina da iyaye, ina da aikin yi, ina da abokai. Saboda ɗaukan waya duk ba zan kasance da su ba? Ban san me mutane suka kasance wani irin yanayi ba wasu. Magana ta gaskiya, duk da an ce so ne, amma san kai yafewa, ya kamata mutane su rinka mana uzuri. Wayan nan ba ɗauka ne ba a yi ba, lokaci dai in ka kira ba a ɗaga ba. Kamata ya kai tunanin me ya hana ɗagawa a wannan lokaci, tunda ka tabbata ana ɗaukan kiranka. To tunda ana ɗauka, me zai sa ka yanke hukuncin da ba haka ba?
Allah kana gani. Amma waya ita ce rayuwar wasu a halin da muke ciki a al'ummar yanzu. Wani idan ya kashe waya sai ya yi sati yake buɗe ta, wani kuma idan ya kunna wayarsa to baya kashe ta idan baya komai. Kowa kuma da yake tare da shi ya san da haka. Hajiya Indo ita ce uwar 'ya'yan mazan gidan, mai bi mata sai Sadiya wadda ta rasu wajen haihuwa, sai ta ɗauki 'yar ta rike tunda ita ma duk 'ya'yanta maza ne. Sunanta Hibba, sa'ar Nabila ce, kuma ita ce ake ce wai an yi wa Khalifa da Nabila, wadda yanzu haka tana University of Dubai, yanzu ma sun zo hutu ne. Sai kuma amaryar Hakimi wadda ya aura bayan mutuwar Sadiya, Inna Luba, tana da yara 5 maza da mata. Hajiya Karima ta dubi Rahane da ke zaune gefen mami ita da Aziza, da yake su Jawahir duk sun shige cikin sha'aninsu, ta ce ina kika samu ya mai nutsuwa haka? Ko mai renon Aziza ce? Ta ce a'a, 'yar amana ce duk ta yi bani. Hajiya Karima ta sake juya tana kallon Rahane ta ce to ko ita ce na ji Nabila na ban labari dakta ya tafi da ita daga nan ta kai. Baba na ji labarin kuma an ce babanta yana nan anan tare da mu. Ta ce ita ce, tana lallatsa wayarta. Hajiya Karima ta ce Allah sarki, ai kuwa na ji mai martaba yana yabon babanta, domin ya ce dattijan kwarai ne, yana da kirki, yana da kula da abin da aka sa shi yadda ya kamata. Dawakansu sun ƙara lafiya da girma da ƙarfi, sannan kullum fes-fes suke wajensu, kuma fes baya karɓan ko da taro in ba ihsanin da kansa ya yi masa ba. Gaskiya na yadda dakta in ta ce Allah sarki. Ita ma Raihana babu ruwanta, haka take. Wata baiwar Hajiya Karima ta shigo ta da ta umarce ta da ta raka Rahane wajen mahaifinta, ta kama hannunta suka fita. Aziza ta liƙe mata ta bita. Mami ta ce to ɗauke ta ku je mana tunda tana so. Ta sungumi Aziza a bayanta suka tafi. Mahaifinta ta fara tozali da shi, durkushe gaban wani kosasshen doki yana rage masa kobato. A gefe kuma Ibrahim ne yake shafa gashin wata godiya sabuwar haihuwa. Ga yadda ya mai da hankalinsa akan dawakan nan zaka fahimci son su yake yi. Da gudu ta karisa ta zube gaban babanta tana dariya. Ibrahim ya kalle su da gefen ido, suka bashi tausayi. Waɗannan wato ba su da kowa sai junansu, amma wai shi ne yake jin haushinsu don mahaifinsa ya taimake su. Lallai kam ya yi babban wauta, ya manta cewa duk wanda ya taimaki ɗan uwansa musulmi shi ma Allah zai taimake shi. Ya manta ne da bayanan da suka zo, shi yasa mahaifinsa kullum cikin nasara yake da kuma samun ɗaukaka saboda taimakon da yake ma al'umma, balle kuma maraya wadda Allah da kansa yake bayani. Allah da kansa yana taimakon su, kuma ya ce wanda ya taimake su zai taimake shi. Yana kallon su kowannen su, bakin shi ya kirfa. Ta ce baba kai ne kai kyau haka? Ashe ma ce Rahane ke ce kika yi kyau haka? Suka sa dariya. Ta ce Allah baba, muna hanya nake fata zan ganka, na san ba zan gane ka ba. Ya ce ni din kuma fa, gashi kin canza min gaba ɗaya Rahane. To sai dai mu gode wa Allah baba, su ma kuma mu gode musu. Ba mu da abin da za mu musu, sai dai mu ci gaba da zama da su cikin amana, mu kuma musu addu'a. Allah ya ji kan iya ita ma. Sai ta sa haɓar zaninta tana share idanunta, shi ma ƙoƙarin mai da ƙwallar idanunsa yake ce amin. Allah Rahane ki yafe mini akan tirsasawa da na yi miki na cewa sai kin aure Ado. Shi ne silar da har yasa iya ta rasa ranta domin ta tserar da ke daga wulakantacciyar rayuwa. Wallahi a lokacin nan idona ne ya rufe. Wallahi ni ma kaina a lokacin ban san dalilin da yasa nake tsoron Ado ba. Sai a yanzu ne na gane hakan. Ba haka ya bar ni ba, to Allah ya fi shi. Ta ce kada ka ce haka, kuma kada ka ce kai ne silar rasa rayuwar iya. Baba lokacinta ne kawai yayi, ko da tana ɗakinta ne ajali zai zo dole ya tafi da ita. Baba dakta ya ce duk sanda muka tuno da ita mu yi mata addu'a, kawai mu yi mata addu'a, mu rinka karanta mata suratul mulki da suratul yasin da ikhlas da addu'o'i da zamu mata. Shine soyayya ta gaskiya da zamu mata. Ikon Allah Rahane,
har ilimi kin ƙara da hankali haka? Ta ce ai baba, makaranta muke zuwa da safe da yamma da daddare, su baba dakta suna koya mana. Ya ce alherin Allah ya tabbata a gare su, Allah ya yi musu tsari. Himu ya bar wurin domin ba su gan shi ba, kuma baya so su gan shi. A soro na biyu suka ci karo da Nabila ta haɗo abincinsa cikin kwandon kayan abinci. Ta ce ya Himu, ina kuma ka shiga ne, gashi ina ta kiranka ya ƙi shiga. A taƙaice ce ina bargar da wakai ne. Suka juya cikin gida tare. Yana zaune ya miƙe dogayen kafafunsa kan tattausan kilishin din room din nan da suke zaune. Nabila na faman zuba mishi jalof din nan na kuskus wadda ta ji kayan lambu a gefe, kuma cikin ɗan tangaran farfesun hanta ne ta ɗiba ta zuba ta kai masa baki, ta ɗiba a cokali ta kai masa bakin, sai murmushe karɓi cokalin daga hannunta ya ce suna hira. Sai da duk rabin hirar Nabila da ake yi tana dai ba shi labarin rayuwar makarantarsu. Sama-sama yake sauraron ta domin yana wani tunani ne about something different. Abu daban dai kawai yake tunani akan Raihana da babanta. Kada ya ce ya cika ruwa a tambulan nan kawai ya sha. Ya miƙe yana lalubin makullansa a aljihunsa ya ce I'm coming Nabila, ina zuwa yanzu. Ibrahim Mansur wato Himo ko kuma IM kamar yadda kannansa da abokansa ke kiransa bai shiga sharo din nan ba, balle kuma wani abu ya wuce. Amma a yau hakan nan ya samu kansa da don san yana son sanin asali da kuma tushen su Raihana da rayuwarsu ta baya. Abinki da karamin gari kowa ya san da kowa, don haka bai sha wuyan samun tarihin su Raihana ba. Aka gaya mishi uwarta ta rasu a lokacin haihuwarta, kakanta da suka yi hatsari tare ita ta raine ta har makarantar su Raihane sai da ya je aka kai shi. A nan ne ya binciko takardunta, malamansu sun shaide ta wajen kokari da kuma son karatu. Sai ya ji hankalinsa ya kwanta da rayuwarta tare da su, sai dai ko a fuska bai nuna wa baba dakta komai ba. Malam Rashidu ya samu kyakkyawan shaida daga bakin makwabtansa, amma a da sam hankalinsa bai kwanta da zaman yarinyan tare da su ba saboda halin rayuwa da kuma butulci irin na dan adam. Bayan ya gama bincike sai kuma yake tambayar kansa shin menene ya damu kansa ne kan yarinyan nan, damuwa irin wadda bai taba yi akan kowa ba. Ya tattara zancen ya watsar gefe ya shiga sabgogin gabansa. Da yamma kuma ranar da ya kasance ranar ya bar garin tare da kaninsa Sha'aban dan Hakimi, kowannensu ya dauki ingarman doki, sun zo dauki dawakai sun aza musu siddi sun dane sun fita shakatawa bayan gari. Suna tafi hira suke yi akan sabbin gine-ginen zamani wadda Hakimi yake a cikin garin Takai, da kuma ginin saukar baki mai dauke da bukokin zamani inda turawa suke sauka idan suka zo ziyara. Haka su Hakimi suke yi komai na alfarma. Ibrahim ya yi sha'awar waɗannan gine-ginen sosai. Ya ce da Sha'aban duk lokacin da ya tashi ginin gida zai sanya a yi masa irin wannan da kuma bukkan gargajiya mai siffan zamani. Sanda suka zo da magariba ta gabato suka sauka daga dawakai suka soma alwala a famfon waje. Kamar an ce da Ibrahim ya juya, yana juya hango Rahane tana yankawa babanta farce, sai dai bai ji me suke cewa ba, suna magana tsakaninsu. Haka washe gari da misalin karfe 10 na safe shigo bargar domin kawo wasu sabbin dawakai da aka yi daga Iris. Duka na baba dakta ne yake ba da hanyar su ga masu sana'ar tseren dawakai da ake musu kiwo a nan bargar Hakimi. Sun bambanta sosai da sauran dawakai da suke wurin, kosassu ne da kuma shekin da suke da kuzari. Ya juya ya dan hango Rahane tana zirge kayan wankin babanta wadda ta tattaro za ta wanke, ta dirsar da su tana wanke tamkar wadda Allah ne ya aiko ta. Shi kuma baban yana gefe yana yi wa dawakan nan gyara, yana kuma askin jelarsu da kuma katon almakashi, yana cewa wato Rahane ba kiya jin magana ko? Na ce ki bar wankin nan ya fi karfinki, idan na gama zan yi abina. Ta ce albarkanka nake nema baba, ba wani abu ba. Idan baka so in samu ne shikenan, fata na ka bar ni in samu. Idan ban yi maka ba wa zan yi wa a rayuwa? Kai kadai nake da shi, idan mun tafi yaushe zan sake dawowa na ganka. Ibrahim ya jinjina kansa, suka kara bashi mugun tausayi a ran shi. Washe gari suka yi sallama da kowa za su tafi, kaman kar ta tafi ba ta son rabuwa da babanta, amma
Baba Dakta ya ce zai rinka kawo ta hawaye har yatsunta. Da gudu ta koma ta rungumi babanta sannan ta shiga mota tana share hawaye da sauri. Har Ibrahim ya kunna mota ya hango Malam Rashidu tafi da sassarfa rike da katuwar leda, don haka ya dakata. Baba Dakta ya sauke gilashi sai ya miƙa masa. Yalo ne da kashu duka, babu yawa, a yi wa yara tsaraba. Hannu biyu Baba Dakta ya sa ya karɓa ya ce yara sun gode baban Raihana. Allah ya ƙara nisan kwana. Ya sa hannu cikin aljihu ya zaro 200 ya miƙa wa Aziza. In go yarinya ki sha ruwa ko kin ji? Mami ta ce karɓa mana, ta karɓa fuska fal da fara'a ta ce Aziza ta gode. Baba ya ɗaga hannu ya musu addu'a suka ja motar suka tafi. Abida ta juya da kanta gefe tana tsaki mara sauti kamar za ta rufe Mami da duka da ta karɓa. Su kuwa iyaye sun ji daɗi har ransu. Alheri ai komai kankantanta tana da daɗi gare ka, amma fa ga wanda ya san mutuncin ɗan adam da kuma daraja da alheri.